Zainab, she's kind. She cares about everyone who is around her. Zainab tana da kirki sosai kuma yarinya ce mai nutsuwa kuma ba ta son hayaniya sai dai akwai tsiwa. Seeing her today as a bride, so happy and glowing, makes my heart so full. I'm so happy for you, Zainab, and I wish you all the best. To Zainab dai kowa ya sani Zainab tana da daɗin zama. She is very nice person. And I will miss you so much, Zainab. I will miss the memories we share together. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a tsayyaba. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa an yi kenan. Allahumma barik.